dove a Torrevisano di Latina. Salva. A Casaccio Davide. La Bubba Carri. Ah. Io andavo. Ebrahim. Tu io andavo a Catara Pugliuglia. Qua vogliamo tutto. Qua vogliamo qua per la mancava ora e in una salva. Noi io capo. Ah, ecco. Noi qua vogliamo qua. Ah, ecco. Io vedo la mamma Anna. Ebrahim azama bitoyo de mokome yallo samira de roma de kasaru na yire bindi daga wudi kurtu no na ga ko ga sawa da kwa bor hay bu na ada kwa na hay bu jape na sada ni mutu na wahia sawa ya wu aba ta fa sada ni musu bi na wahia sawa ya wu na to kwa ta kwa na do ha do halidu ka so evgi ya yene samira to sa ndaka abu bakaru ya ajoyo abu bakaru ta kana baro ke ande samira to ya gomon na me gomon na to me to aka ibrahim na ke ibrahim amon na for na ingani to maso na ay ibrahim to ya kaseto ke na wali kaseto na to abu bakaru ka kana baro ke inshallah ya yene samira to sa ndaka halimu ka so ebuke Na kanjimu kwa kwa dawana inshallah ndo kwa kwa dawana kwa atana haji na ya kwa kwa kasu rawo anaya nburi sidako anani ya wa alma kasu ya na ya na kwa kwa tarma ya kwa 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 wana ya bu na kwa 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 Yeah.
Thank you.
Abubakar yana an aka Abubakar lura fara ya kama wa mai jako Abubakar yasu hawo bakinga Amira Ahmad bara ne lura na an garanye da kusara ka Abubakar bara an gabe Ahmad nuniki wala kunna kam Ibrahim Idris nuniki Abubakar anna asa Allahu dauku furbin nan Allah Allah
Ah,
aku yani ku ku ya jamara kumuro ku daraga no kasu war kuma bere na ha o ku daraga ngor na tunta ka halal bere ki na ide jega no umma be tunta corona on kan war kuma bere Allah ko jere kumuro ngor na tunta kan war kuma bere ki na ide umma jega no a tunta corona o ya kan haram bere ki Allah ko kumuro kasu haram bere o be ide jega no har kan Allah ko Me fugo a muro, fugo a grupo, será caro más que a Edda, ¿qué? ¿No? Ya está, no, como lo nada. ¿No, como a ti? Seguro que gana. Edda, no, bueno, pero no me fui a armar, no me caso como a cana a Zinki. ¿No? Ma azinda ke ma azimi ababa ke ana horando haro even tere bunware ma na azimi firingara chenai bisero na yana kebo ni ye furkushi ella zimi rumin din da nya chenai kana ma e bakuma din na ma le kushi edde bro be mo seria ku seria tindo lo be edda nya ibin furba ma even gasu kanke Sheria makara na chindo. Na. Sheria dawa ulufuria. Oh. Ne ko eda wenya be. Na. Ata oke umba kare kia kia furuku zinkere kifu. Hmm. Ne katani ne wewe furuku se eda wano. Na. Sheria ebu kasu kanki eda wano. Na. Sheria makara na chindo. Na. Sheria zaka awonu furuia. Oh. Furuku nyara. Bako lano wenya tarana gurono. Kiba kasu kandungu wataka ndobudu kadinta. Lubadu abe maharam muabad. Hmm. Bada bada. Hmm. Medina na na wana bana. Allah. Wallahi, wasu tawa don dore mo sa wana bana. Ai. Me seria no on taw de seria to wa wo tur su go. Allah ko ba. Seria su go wo do ba wasa. Na. Ma seria no on taw ni shi ba ni slam ba seria kereya. Seria makara na go mo wo shi ba mbe. Na. Wo ya kan le ya makara. Ai. Wo ya le ya manja wa. Ai. Ya ma mi seria ko me tar sa ma le ka. Ah. Akasa malekaro. Wali. Gisa da malekaro. Na. Hanya so koko. Na. Antulu wa mburka ahuria. Na. Allahumma fasahat. Fakwet. Gitu wa darma. Darma takta. Aamu wa zaamu kasetu ba. Inshallah. Ini mu kasetu. Wadda Ibrahimu mu kwa mota asraba. Na. Onda kuna balo ndo mu jeo kerebe. Na. Ibi dok muhin kani lo. Fakwet. Yes. Ibi yonu tindoli. Wadda hi ni kwa wune gulo. Adina na. I don't know. Don't let us
Kuta, Fudinka, whatever. Fudinka, our talk, and Yanni, the other.